Jahada jibo madalar sarau muke kulin mu kasalhen da shi ya dame mu jahada jibo madalar sarau muke kulin mu kasalhen da shi ya dame mu jahada madalar sarau muke kulin a gabayen da shi ya dame to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu dalilin da yasa aka kira wannan zama domin mu ƙara tattaunawa akan halin da wannan jaha tamu ta shiga duba da abu ne wanda ya shafi kowa kuma abu ne wanda ya shafi arewa ma gaba ɗaya so ba maganar siyasa bace ba maganar wani ya ji yayi rubutu a kafafen sada zumunta ya nuna cewa matsalar tsaro matsalar siyasa bace so dalilin kiran wannan taron shine mun kira ne domin mu tattauna tsakanin mu ba juna shawara cewa duk wani rubutu da za a yi a social media ayi kokari a tsarkake shi kada a nuna cewa rashin tsaron nan yana da alaka da siyasa domin ba matsala bace ta siyasa matsala ce ta mu ta kowa waɗanda ke aikata wannan munana abu in za su kwankwasa su shiga gidanka ba tambayar ka suke wace jam'iyya kake ba ko kuma wa kake goyen baya ko wa kake so abu ne wanda ya shafi kowa so abinda muka tattauna mun ba juna shawara cewa lalle ya kamata mu sa abinda muke rubutawa kuma mu ma hakaito mu gano ma matsalar da muke cikin ta bayan nan kuma mun yi shawarwari cewa mu ƙara taya wannan jaha tamu da addu'a domin nasarar wannan gwamnati ko da baka goyen bayan wannan gwamnatin da ke kai amma a harkar tsaro in ta kasa wannan gwamnatin to dukkanin mutanen Zamfara ne muka kasa in ta yi nasara a harkar tsaro to dukkanin mu ne muka tsira so maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce ba maganar lamari ne na wane ya kasa wane ya kasa ba ne magana ce ta shahi rayukan mu magana ce ta shahi rayukan iyayen mu da kannan mu da ƴan uwan mu magana ce ta shahi dukiyar mu dukiyar ƴan uwan mu da dukiyar dukkanin musulmi da suke zaune a jihar Zamfara arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya so wannan shine abin da ya tara mu anan kuma mun tattauna kuma mutane da yawa sun ba da shawarwari kan lalle ya kamata mu horka mu gano cewa shin ma wani hali muke ciki sannan in ma za ka rubutu a kafafen sada zumunta shin me ma ya kamata ka rubuta so wannan shine abin da ya tara mu kuma mun tattauna kuma mutane da dama sun ba da shawarwari na ababen da suke gani ya kamata mu yi kuna gidan shi distinguished senator Marafa sannan shi yana nashi bangare gwamnati na da bangare muna iya cewa yanzu kun aje adawa kenan ai muna magana kan tsaro ne ita maganar tsaro kamar yadda na yi bayani harko ba ma san alakanta ta da siyasa sa'annan magana ta adawa yanzu ba lokaci ne na siyasa ba lokaci zai yi tunda yanzu ana jam'iyya ɗaya ko ba mu san me gobe za ta haihu ba kuma mutanen nan suna akan tattaunawa da ake ganin za a iya samun maslaha tsakani so yanzu ba magana ce za mu yi gaba da abin da ya shafi siyasa ba magana ce muke akan abin da ya shafi tsaro in jihar Zamfara ta samu matsalar tsaro da ɗan Marafa da ɗan gwamna Matawalle da ɗan wanda ma a PDP yanzu da ɗan kowace jam'iyya matsala ce ta shahi kowa mu mun kira taro ne mun kira ƴan uwanmu masu rubutu a kafafen sada zumunta mu faɗa musu wannan matsala ba matsalar siyasa ba ce kada a ga ɗan wannan gida ya zo yana rubutu a social media na cewa hari kaza da aka kai wuri kaza lahin gwamnati ne bata yi kaza ba bata yi kaza ba ko kuma wane shi ake ganin bai yi kaza ba idan ba za ka iya yin addu'a ba ya kamata maka kama bakinka kai shiru magana abin da shahi siyasa ko adawa ko muna goyon bayan gwamna ko ba mu goyon bayan gwamna wanga lokaci ne wanda in lokaci yayi insha Allah za a san inda alƙiblar siyasar ta sa gaba yanzu daga ƙarshe wani kira za ka yi ga sauransu magoya bayan wani bangare wanda ba na gwamnati ba so kira wanga kai ko ba musulmi kake ba a jihar Zamfara karewa da karau bare ko na san kashi 99 da ɗigo tara na wanda ke Zamfara ke zaune a jihar Zamfara musulmi ne so wannan ya kamata kowa ya shiga hankali ne ya gano cewa wanga hau musiba ce ta tunkaro mu kowace jam'iyya kake ko kuma ko da cikin APC kake kowane gida kake bai kamata ka yi kokari ka yi amfani da wanga wahala da wanga bala'i da wanga musiba da mutane suke ciki ba wai don kana son ka jihi wani ko kana son ka ce wane ya kasa ko kana son ka nuna wane bai isa ba sai ka laɓe cikin rigar rashin tsaro ka ce ai wane ya kasa saboda kaza alhali ko in matsalar ta tashi ba tantancewa za ta yi ba ta ce kai dan gidan wane ne ko kai dan jam'iyya kaza ne so duk inda kake ba wai sai dan gidan mu kake ba kuma kowace jam'iyya kake kai kuma baka goyen bayan kowa ya kamata in ba za ka yi in fata alheri ba to ya kamata ka kama bakinka kai shiru kuma jarabawa ce wanda tana iya shaho kowa duk wanda aka tarewa sama hanya a kame bai da labarin cewa za a tare shi yana ka hayaki yana tunanin ma in ya isa wuri kaza zai yi kaza in ya isa wuri kaza zai yi kaza amma sai ta rutsa da shi wanda ake kwankwasa a gida ne a kama
ba su faɗa mai aka yi ba gobe za a zo a tahe da kai so magana cewar tana aisha huwa kowa ya Allah mu tashi mu farga mu yi abin da ya kamata na taya gwamnati da addu'a Allah ya ba su dama su samu bakin zaren wannan matsala ko kuma mu buge da muna gehe muna murna ko muna dariya har abin ya zo ya ci muna har cikin gidanmu kuma ya makare mu kuma ya gama da mu wallahi so wannan shine magana ce ta duk inda kake ko ka yi mu mutane addu'a ko ka taya wannan gwamnati ta fatan alhaidi Allah ya ba su nasara akan wannan matsala ta tsaro ko kuma ka kama bakin ka kai shiru idan ba kai wannan ba to kai ma Allah yana iya jarabtaka ta inda duk baka iya tunani domin matsala ce wadda ba ruwanta da jam'iyya ba ruwanta da siyasa so wannan shine abin da muka tattauna sai mun mun dawo gari ka to masha Allah ka tare in social media na gidan shi distance center na'am kun zauna kun yi tattauna wace wani irin jaha wani irin tattaunawa kun kai tsakanin ka da kai da shi irin tun magoya a wannan na social media a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kamar yanda kike gani game da kungiyoyi ce kwara uku na gidan da kuma sanata Kabiru ga Marafa wanda muka ga ya kamata mu hado yau domin mu tattauna wasu al'amura wanda sun ka shafi tsaro da kuma tsakaita maganganu na siyasa a bisa yanayi da hali da mutanen jihar Zamfara suke ciki a da farko a madadin da sun sanata Kabiru ga Marafa da dukkan magoya bayan shi muna mika sakon ta'aziyya da jaje ga al'ummar jihar Zamfara da kuma gwamnatin jihar Zamfara akan iftila'i na ta'addanci da Allah ya jarabci jihar Zamfara da shi musamman a irin wannan lokaci da muke ciki abun in ka gani zaka tausaya ko musulmi hake ko ma ba musulmi hake ba kamar yadda uga Abubakar Sadiq ya faɗa a muna mika wannan ta'aziyya zuwa ga al'ummar jihar Zamfara Allah shi yayi mana wannan musiba a makasudin shi wannan zama ko ku wannan tattaunawa da kungiyoyi uku suka yi Marafa Student Forum Marafa Solidarity Marafa Social Media a shine mun kira mutanen mu domin tattauna wasu al'amura al'amuran su ne mu bayyana mahukunta jihar Zamfara dama na goyon bayan duk wasu shirarruwa waɗanda za su taimaka wajen shawukan matsalolin da ke addabar jihar Zamfara na biyu mu daina alakanta ita matsalar tsaron jihar Zamfara da siyasa domin al'amari ne wanda Allah subhanahu wataala ya kawo mu yi kira ga 'yan uwanmu waɗanda a cikin gwamnati da kuma waɗanda a wasu jam'iyyu cewa mu ji tsoron Allah musamman shi mai girma gwamna sai ya taka tsantsan da masu manyan rigunan da suke gani sai sun shiga cikin sha'anin tsaro sun ayabanta wasu domin samun biyan bukata gare shi ko ga wasu al'umma a cewa wannan musiba ba ta tantance kowa kamar yadda Abubakar Sadiq ya faɗa idan ta zo tana iya hurma kowa kuma ba alat aka ma ba cewa za a zo wajenka so dole ne a matsayin mu na 'yan jihar Zamfara mu yi tsaye mu yi duk wasu abubuwa ko mu taimaki gwamnati duk ko mahukunta duk abin da zai kawo mu jihar Zamfara zaman lahiya al'akari da cewa yanzu ba lokacin siyasa bane kuma kahin yanzu jagoran mu kuma shugaban mu sanata Kabiru ga Marafa CEO an ya faɗa cewa ba lokacin siyasa bane yanzu lokaci ne wanda ya kamata a baiwa gwamnati dama ta yi ayyuka musamman na raye na kare rayukan al'umma mun diba waɗannan maganganu nashi kuma mun yi nazarin su kuma mun tattauna mun ga ya kamata tun har yanzu yana bisa wannan bagire kuma magana ce ta gaskiya cewa mu ma mu tsaya akan ta duk wani abu wanda zai kawo ma gwamnati cikas ko jami'an tsaro ko sarakunan gargajiya ko gwamnati kacokan ba Allah mu ajiye adawa mu goye bayan wannan shiri matsawat zai kare rayukan al'umma mu ba cutarwa ba ce gare ta mu ma a haka muke mun yadda cewa za mu takaita duk wasu rubuce-rubuce bisa ga halin da al'umma mu suke ciki domin ganin mun ci gaba da addu'o'i da jawo hankalin al'umma na ganin su ma su addu'o'i domin neman waraka daga Allah subhanahu wataala a wannan shine makasudin wannan kira da kaga mun yi domin da kuma takatar da duk wasu maganganu waɗanda za su kawo zage-zage ko la'antar juna cewa yanzu ba lokacin siyasa bane yanzu abin da a gaban mu shine al'umman mu because sai da su muke iya cimma muradan mu sai da su muke iya taimakon su sai da su iyayen gidanmu suke iya cika muradin da a cikin zukatan su wajen kawo gyara da ci gaba a wannan jihar ta mu domin ba mu da jihar ta wuce wannan wannan shine babban makasudin da yasa muka yi nazari da halayya irin ta mai gidanmu da irin yanda yake kishin jihar Zamfara cewa mu ma ya kamata mu diba gidan da muka hito na siyasa da kuma aqidan mai gidan domin mu zama mutane nagari
mutane wanda suke son jihar Zamfara. Wannan shine makasudin da yasa ga mun tara kuma mun tattauna manganu an ba da shawarwari daban-daban ta yanda akalar rubuce-rubucen mu za su canja wajen ganin a mutanen jihar Zamfara sun yi alfahari da mu kamar yanda suke alfahari da wannan jagora namu. Wannan a takaice takaitawa shine abin da muka tattauna a wannan zama. Kwanan baya kamar ita gwamnati tana so ta faɗa da irin waɗanda abin da kuka faɗa shi yanzu na rashin yada harkokin da ake cike na tsaro. Yanzu kai jan kunne ga shi ga su mabiyanka. Idan wani ya saba ga irin gatiyar taku akwai wani tantu da muka yi mishi. To yanda dai muka san mutanen mu da tarbiya da kuma mutunta shugabanci muna kyautata tun ba za a samu haka ba. A kuma tun kafin gwamnati ta yi hada da irin waɗannan mutane mu muke hada da su. Because ita Zamfara duk wanda ya san sanata Marahwa ya san abin da yake yi to ya san ba shi da buri ko tunani kamar ya ga jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara sun zauna lafiya. Because cikin mutum goma in ka esko gari an kashe mutum goma in Allah ya so ya yarda za ka esko mutum tara ko takwas magoyi bayan sanata Marahwa ne. Don haka kaga mu mun yi kowa kishin al'ummar jihar Zamfara da jinainan su. A gwamnati Allah ne ya bata ya dora mata wannan nauyi. Wajibin mu ne matsayin mu na masoya jihar Zamfara mu goye bayan kowane shiri nata. Matsawat ba zai cutar da al'umma mu ba da addinin mu ba don ganin an shawo kan wannan matsala. A gwamnati yanzu ta dauki wasu matakai wanda ta dora wasu dokoki a cikin jihar yanzu. Wannan ku kuna goyen bayan wannan ai ina ganin Abubakar Sidi in ka diba hira tai ya maka dukkan wannan bayani. Ita matsala ta tsaro matsala ce ta shahi kowa. A dukkan wani mataki da gwamnati za ta dauka ko mahukunta za su dauka muna da yakini babu wani shugaba da zai so koyo shi al'umma shi ta rinka salwanta. Saboda in babu al'umma ta yana zaka mulka so zaka mulka baka ganin aljani balle ka mulke shi baka mulka tsuntsaye dole mutanen zaka wakil zaka shugabanta. To in babu so babu shugabanci. A don haka mu muna goyon bayan duk wata doka wadda bata takurama al'umma mu ba kamar yadda na gaya ma ba. Kuma muna dauka ko mun saka mu zuciyar mu cewa Allah ya sa haka ya zama alkhairi ga al'umma mu ga jahar mu. Kuma Allah ya sa wannan shine wani matashiya na kawo zaman lafiya a jihar Zamfara domin shine burin mu. Yanzu wace fata zaka mai ta gwamnati yanzu? To ina mata fata da addu'a cewa duk inna kurakurai suke Allah ka hankaltar da ita ta gani ta gyara. A duk inna a sauki yake Allah ba ta iko ta neman mu al'umman mu shi musamman in kana shiga kauyuka zaka ga yanda yan gurin hijira ka wahala. Wani ya baro garin shi ba katiha ba hello ba abincin da zai ci ya shigo gari yana neman a taimake shi ne. Don haka mu muna kira gwamnati da ta diba irin waɗannan wurare ta ba su kyakkyawar kulawa domin ganin ta kula da lafiyar su da kuma abincin su da kuma makwantan su. Muna kuma fatar su ma waɗanda ba su rike da mulki ɗan jihar Zamfara kai da ma ɗan wajen jihar Zamfara waɗanda suke tausayin abin da ke faruwa su kawo mana tallafi domin al'umma muna nema ne a halin yanzu. Ita hada ce mata da tsaro muke burin a gaba yayin da shi